na fito ne daga Bahar Alhuda can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai halar da sarkin barayi. Kai, ka san sata kashi-kashi take. Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba. Yadda ake layar zana yi mana. Sai kun kula da kyau. Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi kowane irin ɓarawo. Please show me the DPO. Okay, sir. Wannan wace irin sana'a ce? Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa. Waye sarki a cikin ku? Gani. Kai sai ka sakin barayi. Amma wannan kajin hanci na ya gaya mun cewar na sata ne. Ban shiga aikin dan sanda dan cika za ba. Ta dai kyakkyawar budurwa amma kuma ta saci kala? ban kyauta ba zai dauke ni mai halin bera Kada fa ki raina na fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya. to shi yanzu ko Ba fa za ki auri ɓarawo ba. Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin barayi. Ka ji tsoron Allah. Ya ba shi kuɗi naira 900 har da manyan shanunsa guda 7. Kai ɗaya amma wallahi ɗaya baka da mutunci. Kwarai da gaske na san da wannan ciniki. Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wani lifin talatin. kaga ni fa yanzu lokaci da ke jira da fara takaba Ka san ba zan ci amanar ka ba. To haka ne. Bari, asalibi ne ni ba. Tare da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata. Barayi sun shiga taskas. Sun mun karkaf. Ka ji tsoron Allah wallahi. Kai! Mai wutaran banza mai wutaran wuri. This gawa must come down. Ko in buɗe wuta a kan. Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa ai yana bari a je a kai. Malliman, yaro, dan Allah dan annabi